Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. A yau Trump ya fara ziyara ta aiki a ƙasar China. Bayan ya sauka jiya, yau an fara tattauna musamman da gwamnatin ƙasar China, kuma an tattauna al'amura masu yawa. To amma insha Allah, kamar yadda gidajen jaridu suke ɗauko muhimman abubuwan da aka tattauna, mu ma za mu ɗauko domin mu amfanar da juna insha Allah. A cikin tattaunawar da Amurka ta yi da China, kamar yadda Trump ya bayyana, Trump ya bayyana cewa shugaban ƙasar China ya faɗa mai ba wani taimako na soja ko na makamai da suka ba wa Iran a yakin da ya gudana tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila da sauran yaranta ƙasashen Larabawa. Ba wani taimako na makami ko kayan yaƙi ko wani taimako da ya shafi harkar soja da muka ba wa Iran. Shi Trump yana alfahari ne, yana faɗa wa duniya. To shugaban ƙasar China fa ya ce ba abin da ya bada. To bai san ba kuma daɓawa kansu wuƙa yake. Ma'ana Iran ƙarfinta kaɗai ta sa ta yaƙe su. Yanzu suka yi ta kururutawa China ta shigar da makamai ta can, Rasha ta shigar da makamai ta can. A'a, shugabannin ƙasashe sun ce ba mu kai makami ko ɗaya ba. Don haka Iran ta ringa ragargazar su ne da ƙarfinta na cikin gida. Ƙarfin Iran ya kai ta tunkare su kuma ta ragargaje su, ta kayar da su a yaƙi. Duk ji da suke da ƙarfi. Labari na biyu, bayan tattaunawar su, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya yi hira da 'yan jaridu, wanda kamar yadda wannan gidan jarida na China ya bayyana, a cikin tattaunawa da ya bayyana cewa magana fa ya dakatar ko ya rage siyan man ƙasar Iran babu ita. Zai ci gaba da siyan man Iran duk da barazana da takunkumai da yake tattare da wannan siyan man, da kuma yanayi na takura da fireja da Amurka take sawa akan dole sai China ta zamo ɗaya daga cikin da za su taka wa Iran birki, ko kuma sun matsa wa Iran wajen bin muradai, musamman dakatar da yakin da bin muradan Amurka. Duk da matsin lamba da Amurka take, to fa China ba za ta dakatar da daidai da ƙwayar zarra ba na siyan mai da ya shafi Iran. Za ta ci gaba da mu'amalar ta na siyan mai. Duk da takunkumai, a ita za ta ci gaba da harkokin kasuwancinta. Raddi na farko kenan da ya maida wa Trump. Za mu je zuwa insha Allah. Yanzu labarin da ke fitowa kamar yadda Alhadas suka kawo, Isra'ila tana amfani da wannan bom ɗin mai faffashewa mai yaya, wanda in an harba zai faffashe ya faɗa wajaje ya tarwatse. Tana amfani da shi a kudancin ƙasar Lebanon yanzu haka. Su ma 'yan gwagwarmayar Hezbollah minti 12, kamar yadda Ramallah take ɗauko labaran live, wakilin gidan jarida ya bayyana cewa yanzu haka Hezbollah sun fara mai da martani, sun fara harba mizahil yankin arewacin ƙasar Isra'ila, daga inda ake shiryo hare-haren da ake kawo yanzu kenan, musamman Shemona da sauran ɓangarori na Galili. Yanzu haka dakarun Hezbollah sun fara mai da martani bayan wannan hare-hare da aka fara kawo kudancin Lebanon. Bidiyon ƙasa a yau, farmakin da dakarun Hezbollah suka yi a kudancin Lebanon, da yake wannan sabon duron mai bin su sako da lungu, abin musu waje sai sun gama shigowa sai a fara amfani da duron ɗin nan, zai bi su ya nemo su duk inda suke. Za mu ga har firabel motoci da aka ringa shigowa da su domin a kawo wasu kwamandoji da sauran wajaje ɓoyayyu. Wannan duron ɗin ya ringa nemo sojojin Isra'ila kuma yana tarwatsawa. Allah ya ci gaba da bamu nasara, Allah ya ci gaba da taimakon raunana. Trump ya ci gaba da cewa shugaban ƙasar China ya yadda zai taimake su wajen buɗe wannan mashiga ta Hormuz. Zai sa hannu domin a buɗe wannan mashiga ta Hormuz, in ji Trump. Labaran da ke ƙasa, jaridar Reuters ta bayyana cewa Iran ta bar jiragen China na mai bila adadin yau suna ta wucewa ta mashigar Hormuz. Ma'ana abin da Trump ya faɗa ta tabbata, China ta taimaka an buɗe mashigar Hormuz. To suwa aka buɗe wa mashigar Hormuz? An buɗe wa masoya
da mutane da ake tare da su abokanan arziki. Amma makiya irin su Amurka da suka danganci Isra'ila da masu goyon bayansu da waɗanda suka sa wa Iran takunkumai, to fa ban da su. A yau a mashigar Hormuz an farmaki jirgin ruwan Ingila kamar yadda rahotanni suka gabata. A gidan nan an kawo an farmaki jirgin ruwan na Ingila, Indiya, Koriya ta Kudu, dukkansu an farmaki jiragensu. Sun sa mana takunkumai kuma ba su biyo tsarin da muka tsara ba. Wannan shi ya jawo cewa da gaske Hormuz an buɗe ta, amma suwa aka buɗe wa? Masoya, ba maƙiya ba. Masoya an buɗe musu, kuma China ita ta jagoranta domin ita ta fara wucewa da jiragenta. Amma Amurka ba ta isa ba ta biyo wannan mashiga. An yi wasa da ƙwaƙwalwar Trump sosai. Akwai wani rahoto na shi wa'inda suka rako shi, wanda insha Allah bari za mu ɗan tsuntsunto mu kawo domin duk mu amfana. Allah ka ci gaba da bamu nasara. Assalamu alaikum jama'a. Wato bayan shugaban ƙasar Amurka ya kai ziyara zuwa ƙasar China, yau kuma muka wayi gari da wani labari inda ƙasar China take nema ga ƙasar Iran cewa ta zamna ta yi sulhu da ƙasar Amurka kamar yadda aka rubuta shi. La Chine exerce de fortes pressions sur l'Iran cherchant à conclure un accord avec les États-Unis. L'Iran envisage cette possibilité, mais uniquement à condition que le cadre de cet accord soit conformé à ses intérêts nationaux. Parallèlement, Téhéran a déjà clairement fait savoir à Pékin qu'il définit sa politique de manière indépendante. Aujourd'hui, le vice-ministre iranien des Affaires étrangères a précisé que la Chine est un allié stratégique, mais que la politique étrangère de l'Iran n'est dictée ni par l'Orient ni par l'Occident. Elle repose sur l'islam et une véritable indépendance. Kasar Iran kuma ta tura ma kasar China sakon cewa tabbas kasar China babbar kawa ce ga kasar Iran, amma kuma kasar China kar ta manta cewa abin da ya shafi cikin kasa kawai ya shafi ne al'ummar kasar Iran. Babu wata kasa wadda ta isa ta tsoma bakinta game da abin da yake faruwa cikin gida, wato cikin ƙasa kenan. A nan ina goyon bayan ƙasar Iran. Alaƙar mu za ta tsaya ne daban, amma alaƙar mu ba za ta shafi abin da ke faruwa cikin gida ba. Kamar misali ne yanzu a ce Mali ta ce ma Niger dole sai ta yi election, duk da cewa ana alaƙa, kusan cewa ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Kamar haka ne. To muna jiran mu ga meye China za ta maido ma kasar Iran. Sannan kuma akwai abubuwan da mutane ba su gane ba. Kasar Amurka ta je kasar China ne domin ta raba kasar China da kuma kasar Iran. Yadda za ta samu dama ta farmiki kasar Iran, saboda ta san cewa ba ita kadai ce ke yakar kasar Iran ba. Akwai Isra'ila, akwai kuma sauran kasashen NATO. Kenan lokacin da za a gama da kasar Iran, duk wani man fetur da kasar China take dokowa daga kasar Iran, kasar Amurka za ta datse shi, abinda kasar China bata hankara ba kenan, bata hango wannan matsalar ba. A duk lokacin da kasar Amurka ta yi nasara akan kasar Iran, to ta kare mu kasar China ba za ta kara doko man fetur daga kasar Iran ba. Kamar lokacin da ta doke shugaban kasar Venezuela, yanzu kasar China ba ta doko man fetur daga cikin kasar Venezuela. Saboda me? Saboda Amurka ta datse mata komi. Idan kasar China wawa ce, to ta amince a raba ta da kasar Iran. Ku ga mu rayu kwa comment section. Allah ya samu dace.